Jama'a masu kallon mu barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a Zakiza TV. Hafsat Zaki sunana kuma nake cewa kun wani lafiya. Labari na yau labari ne wanda wato na soyayya. Labari ne na masoya guda biyu da kuma yadda suka ci amanan juna. Wani yaron yana neman wannan yarinyar shekara ɗaɗɗe shekara 5 suna soyayya. Har aka zo ya kawo kaya aka karɓa kuma aka saka musu ranar aure. Abin da zai baka mamaki a nan shine bayan an sa ranar aure iyaye sun karɓi kaya an yi komai, ranar ɗaurin aure sai aka ɗaura wannan aure da abokinsa amininsa ba da shi ba. Wato wannan abin haƙuri sai mai imani sai mai tawakkali. Amma jama'a masu kallon mu ba zan cika ku da surutu ba, ina son ku ajiye mun wato amsa ko kuma shawara ta yadda ya kamata a wato ai maganin wannan matsalar, saboda idan ni ne kai Allah kiyaye bacin rana. Huta lafiya. Abin mamaki Zakiza TV, ku yi subscribing domin kada labaran nan su dinga wuce ku.